Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da warhaka, da fatan kowa na lafiya yana cikin ƙoshin lafiya, to Allah sa haka. To kamar yadda muka saba kawo muku da fina-finanmu a har kullum, yau gashi mun fito muku da wani shahararren fim da kuke ganin faston shi gashi nan mun ɗora muku a kai. Da lambar mu wadda za ku taɓo mu a kai. To ɗan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ga wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda idan mun ɗora da sabon bidiyo za ka dinga samun shi a kan lokaci. To yau gashi mun fito muku da wani shahararren fim, wato wanda ake cewa Antaye. Antaye fim ne wanda ya fito daga kamfanin Algaita da Studio da kuke ganin sa gashi nan, kuma fim ne shahararren fim, kuma wanda ya yi fim ɗin cikakken jarumi ne na fina-finan Indiya Hausa. Kuma fim ne mai kyau, duk wanda ya ga wannan fim ya san fim ne mai kyau. Ga kyau kuma ga faɗa gare shi sosai sosai ma, fiye da yadda ba ka tsammani. Wato wannan fim ɗin Antaye za mu ajiye muku da link ɗinsa a comment namu na farko, ga dukkan mai buƙata yana iya duba comment namu na farko. To ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a daure a danna mana subscribing, sannan a danna mana alamar like, ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su a kan lokaci. To muna jin maganan mutane wanda suna cewa muna ɗora da link baya aiki, ko kuma ba mu ɗora da link. To ka duba da kyau ɗan uwa, za ka duba, amma yanzu ba a ƙasan description ba muka ɗora link ba na bidiyo ba, muna ɗora ne yanzu a kan comment namu na farko kenan. Idan ka bincika a comment namu na farko za ka ga dukkan fina-finan da muka ɗora, wanda muka ce za mu ɗora da link ɗinsu, za ku ga mun ɗora da link ɗinsu a comment namu na farko a yanzu dai zan ce muku. To a daure a danna mana subscribing, ta yadda su ma idan sauran ‘yan uwa sun gani su yi mana subscribing, su yi mana like. Mun gode da bibiyan mu da kuke yi, da kallon mu da sauraron mu. Ga lambar mu nan, ta yadda idan muna tafe da tsari wanda yake tafiya, wato na BIB India Hausa kenan. A nan za ka ji sauƙi ba tare da ka sha wani wahala ba, za ka dinga samun wato fina-finan da muke ɗorawa a kan YouTube da Facebook, Instagram da sauransu dai haka. To a nan ne za ka samu ba tare da ka sha wani wahala ba. Wato BIB tsari ne wanda ya kasance ana biyan kuɗi ne kafin a saka lambar mutum a cikinsa. Tsari ne wanda za ka ji sauƙinsa ba tare da ka sha wani wahala ba a kan YouTube don neman fina-finan Indiya. Ga lamba nan wadda muka ɗora muku, wanda za ta kai ku a comment namu ma na farko, za mu ajiye muku da link ɗin lambar mu, sabida masu tuntuɓar mu a kai don su tuntuɓe mu su samu damar shiga a cikin wannan group, wato wanda muke muku jawabi a har kullum. Group Indiya Hausa na BIB kenan.